Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyo a wannan YouTube channel mai suna Tech Countries Hausa. Wanda insha Allah a yau a wannan bidiyon na zo muku da wani application ne mai matukar amfani. Wanda idan ka taba sayan waya mai matsala a rayuwa insha Allah yau matsalan ka ta zo karshe. Wannan application nan a karshen wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku suna application din. Za mu shiga cikin Google Play Store nuna muku wannan application ne wannan insha Allah. Wanda wannan bidiyon zan test muku abu guda ɗaya, sauran za ku duba da kanku. Ba wani abu ne don test muku ba face inda kuka ga rubuta test ga wurin nan, inda kuka ga rubuta test din nan. Test din nan. Daidai nan alaman kifiyan nan da kuka ga nuna muku. Nan inda aka sa alaman test shine abin da zan nuna muku a wannan bidiyon. Wanda ba iya ita ne da ku gani abubuwa da ta zo da shi ba, ta zo da abubuwa da yawa wanda za ku iya testing ɗinta a cikin wannan application ɗin. Abin da ya kama duk wani matsala na waya da ku samu ku ga wannan matsalan a cikin wannan application ɗin. Wanda sanin kanku ne wayoyi duk wayan da aka programming nata tana zuwa da wasu USSD code wanda ake duba waya da ita. To wannan application ɗin ita general ne, kowane kalan Android app idan tana supporting ɗin Android application insha Allah wannan application ɗin idan kuka je Google Play Store kuka sauke ta za ta muku aiki a wayanku. Wanda ga sunan abubuwa tun da ya kama tun daga kan dashboard, ga sunan abin da ya kama tun daga kan dashboard, device, system, CPU, location, network, storage, battery, display, camera, temperature, sensor, app, test zuwa ƙarshe shine na ƙarshe ga sunan. To a yau a wannan bidiyon dan yi muku magana ne akan test. Wannan test din me yake represent, me yake nufi shine zan yi magana akai. Yauwa kafin testin muku wannan bangaren test, idan yau shine farkon ziyartar ka wannan YouTube channel mai suna Tech Countries Hausa, ina mai neman alfarma da ka taimaka ka mun subscribe, ka like, sannan ka share ma yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana ta karkashin ka. Kamar yadda kuke gani, bari mu fara daga kan display. Daidai wannan wurin da kuka gani mai alaman copy din nan, wurin da aka clicking shine bangaren display. Wanda ga abubuwan da mutum zai iya testing din shi tun daga kan screen grayscale test. Ga shi wurin yawa, ga shi wurin saturation test, screen color test, screen white black, touch test, multi touch. Tun da ya kama tun daga kan wayan nan guda biyar din nan, ga na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na hudu, ga na biyar, ga na shida, dukansu ta ku touching a kansu ku ga mene yana yi ko baya yi. Birin fara daga kan na screen grayscale test din nan. Screen grayscale test za mu fara daga kan shi. Gashi na touching din shi kamar haka. Idan ya baku wannan normal ne, wannan na yi normal. Gashi inda za ku gani, za ku ga daga kan icon din shi, za ku ga irin hoton da in ya nuna maka shine normal ne, yana nan normal. To kun ga da na clicking din shi irin color din da ya bani kenan. Sai kuma mu je kan saturation test, print clicking a kan shi. Gashi nan shine na biyu, saturation test. Gashi na clicking a kan shi kamar haka. Shi ma idan bai kawo muku wannan fiska ku dinga tabawa, ku dinga taba shi. Sorry, wani call ne dan kai ni wani bangare. Yauwa, gashi idan ka danna shi za ka dinga tattabawa. Idan ya nuna muku wannan color guda biyun to shi ma normal ne. Sai kuma screen color test shine wanda in ka danna zai nuna maka
color din screen, amma sai ka daddanna shi kafin nan zai dinga nuna muku kamar haka. Kashin ya zo white sai black. Yawa sai kuma screen white black, shi ma burin clicking a kan shi. Gashi nan shi ma in ya nuna maka wannan normal ne shi ma. Bari mu je na gaba. Na gaba sai touch test, gashi burin clicking a kan shi. Shi ma gashi duk inda ka zaka na duk inda ga ya zana maka to normal ne yana yi. Gashi na bibbi inda yana da wani wurin da yake da matsala duk zai nuna maka, zai ki bare ta ma. Yawa wannan kenan. Sai kuma mu je kan multi touch, gashi shine na ƙarshe. Gashi shi ma ina daddannawa, zaka dinga daddannawa. Yawa zaka rike wannan abun ka dinga yawo da shi duk inda kake tunanin yana da matsala zaka bibbi shi. In ma baka sani ba duk zai nuna maka. Gashi ina yawo da shi. So wannan kenan. Sai kuma ɓangaren abin da ya kama tun daga kan, in ka scrolling nashi down zaka ga gashi flashlight, loudspeaker, ear speaker, ear proximity, gashi light sensor, vibration, wifi, bluetooth, fingerprint test, volume up button, volume down button. Gashi nan duka gasu abubuwan da zaka dudduba kenan. Yawa tun da ya kama tun daga kan flashlight, loudspeaker, ear speaker, ear proximity, gashi nan ear proximity, light sensor, vibration, wifi, bluetooth, fingerprint test, volume up button, volume down button. Gasu nan a jere dukansu in kun clicking za ku ga inda yana aiki. Zaka ga alaman bari test muku da wannan flashlight din nan first kunna. Idan ka danna shi direct kawai wutan ka zai kawo indan yana yi. Idan ya kawo indan yana yi din to ga alaman good din nan. Ga alaman good. Yawa ga alaman good. Ga alaman good sannan kuma ga alaman ja din nan, ma'ana ba yi kenan. In ka danna ja din nan to ya zama bai yi kenan. Idan kuma ka danna good din nan to yana yi kenan. Yanzu gashi dan danna good din nan. Kana danna good din wutan ka zai mutu. To shine abin da zan test muku a wannan application din. Wanda sauran abubuwan ku da ku duba da kanku. Abin da ya kama tun daga kan dashboard, device, system, CPU, location, network, storage, battery, display, camera, temperature, sensor, app, test, dukansu su ne abubuwan da za ku dudduba a kai. Yauwa sai kuma bari in nuna muku application din. Sunan application din ba wani application bane face device info. Direct kawai da ka shiga cikin Google Play Store kamar yadda kuka ganni a ciki. Sai ka rubuta device kamar yadda zan rubuta a yanzu. Gashi device info za ka rubuta. Gashi ma ya gama rubuta mun a ƙarashin shi a sama. Sai ka clicking a kai. Kana clicking gashi shine na farko. Shine na farko zai nuna muku. Shine na farko ga icon nashi. Ga icon nashi nan. Yawa wannan na farkon nan shine za ku clicking a kai. Kana clicking za ka install nashi. Yawa gashi ya bude. Yawa gashi already na riga da ni na install nashi. Mutane miliyan 10 sun sauke wannan application din. Gashi mutum miliyan 10 sun sauke shi. Mutum miliyan 10 sun sauke shi. Sannan yana da 61,000 review. Gashi nan
gashi ya samu rent duka komai ya samu. Sannan ga maganganu da mutane suka yi, tun daga nan ma da kusan wannan application ne mai kyau. Wanda ga wani wanda ya fara magana ya ce, I like this app because it show some system app information, permission and GPS satellite used for navigation. I had a previous system problem which enabled to run GPS satellite configuration. So gashi dai abubuwan da ya faɗa. So shine abubuwan da mutum ya faɗa a kai. Gashi inda za ku dudduba za ku ga maganganun da kowa ya yi akan wannan application din. So application, duk wanda ya ji daɗin application din zai zo ya dinga rent a nan wurin, yana ba da star. Gashi mutane da suka yi magana a kai. Yauwa gashi kun ga yawanci 5 star aka bayar. Gashi nan. So application ne mai matukar amfani, wanda sanin kanku ne application ba kowanne ne zai iya kai wannan gaskiya a cewa yanzu ba. Tunda inda na sacin muku ma kuka ga sauran duk ba su kai wannan samun mutane da suka downloading ba. So kuma sannan USSD ne ake amfani da shi wurin duba irin wayannan abubuwan. So amma wannan application din ya zo general kan kowane kalan waya, saboda USSD wani wayan baya ma wani wayan. So wannan kuma general ne, duk wani kalan Android phone zai muku aiki a kai insha Allah by the grace of God. So this is the end of this video. Thank you very much.